Na zo wannan wuri ne in sake sakin wani ta'aliki wanda na sa masa suna Qaiqayi Koma kan Mashekiya. Me yasa na sa masa wannan suna shine a baya akwai wani malami wanda a da sunan shi Shehun Malami Sheikh Ali Isa Fantami. Wato yayi waɗansu maganganu a baya a matsayin shi na malami mai wa'azi. Yayi waɗansu maganganu a lokacin da ike kan kujerar Shehun Malami. Amma a yanzu sunansa ya canza ya koma Honorable Minister. To wannan ta'aliƙin da zan yi zan duba waɗansu abubuwa da ya faɗa ne a baya wanda ya gaya ma al'ummar duniya, kuma a yau sai gashi cikin ikon Allah wannan bawan Allah ya koma makwafin da ya ajiye waɗansu mutane. Ban san siyasa ba, ban taɓa yin siyasa ba, ban taɓa zuwa mitin siyasa ba, abu ko ba na sha'awar na shiga. To yanzu gashi muna zargin cewa ya zama cikakken ɗan jam'iyyar APC. Shin waccan maganar da ya yi ya aka zo aka haihu a ragaya? Wannan tambaya ce ga Honorable Minister wanda a da Shehun Malami ne. Sai abu na biyu, a baya dai wannan bawan Allah ya taɓa cewa baya goyon bayan a ba duk wani fitaccen mutum musamman malami mai karantarwa political appointment. Wanda mutum bai da aiki daman sai karantar da musulunci da wa'azi. Waɗanda suka yi fice a cikin al'umma gaskiya ba na goyon bayan a rika ba su political appointment na siyasa don cutar da musulunci ake yi. Idan kana yi wa mai mulki nasiha yana jinka a matsayin akarama kalla, ran da ya baka commissioner ko advisor ko director ko kaza daga ranar ka zama yaransa. Idan shek yake cewa ya imam sai ya juya ce maka garbati. To tambaya ga malam, yau gashi an ɗauko shi an ba shi babbar kujera ta ministan sadarwa. Shin wannan ya yi amai ya lashe kenan? Sai gashi an zo an haihu a ragaya. Har ma fa yana cewa a wani wuri suna da amintacciyar magana, suna gaya ma junansu duk wanda yake da ajandar ganin annabi to kare zo wannan wurin. Bare taris na duniya na yanzu wanda akwai jama'ar da gaba ɗaya su da kansu sun gamsar da kansu ma sun haƙura da rabon lahira. Wallahi al'azim akwai amintacciyar magana, wani mutum ɗaya ne ya samu kujerar mulki a ɗaya daga cikin manyan chambers na ƙasar nan. Shi ya tashi yana academic cycle sai ya ci zaɓe, ya saba ɗan albashinsa yana karɓa a jami'a 100 da yan ka zuwa 200 da yan kai tsanani ya kai 300 ko wani abin da ya kama da wannan at that time. Da ya je can kawai yana zaune sai ya ga alert ya shiga akawun ɗinsa, miliyan nawa, ya ga wajen miliyan 15. Bayan sati sai ga 70 miliyan ya shiga akawun nan. Ya sake buga ya ce wani kudin fa ya shiga, ya ce masa ha naka ne, ya ce ni kadai ko dukanmu, ya ce ni kadai. Sai ce abokinsa don Allah da wannan kudin talaka da muke diba kana ga za mu ga annabi a kiyama kuwa? Sai abokin ya yi dariya ya ce kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu, daman ka ga niyan ganin annabi? Wallahi ya ce haka ya gaya masa, ya ce kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan? Ya ce haka ko, ya ce a wallahi in dai annabi kake son gani wallahi tallahi ka bar wajen nan, mai ganin annabi wallahi ba nan zai zo cikin mu ya zauna ba. A gurin wanda yi karatu, a gurin wanda yake da ilimi, a gurin wanda yake kira don Allah, domin akwai aya a cikin Alƙur'ani da take nuna mana cewa ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusahum la taqnatu min rahmatillah. Ina waccan amintacciyar magana tashi ya jefa tare da wannan ayar, ko ya cire wannan ayar ne sai amintacciyar magana tashi ta hau kan ayar. Kuma har ma yana cewa a irin mulkin da ake yi na rashin abinci talakawa na kwana da yunwa. Ya ce to waɗannan talakawa suna kwana da yunwa, suna kwana babu abinci, asibiti ba magani, mu zo muna ɗiban wannan kuɗin kuma mu ce Allah zai dada mu, kuma mu ce talakawa muke wakilta. Ya ce wallahi ba su muke wakilta ba, yaudara su muke yi. To ni na yi tabbata tun da aka yi Najeriya ba a taɓa samun lokacin da talaka yake kwana da yunwa ba kamar wannan gwamnati. Sannan abu na biyu, magani a asibiti. Ba a taɓa samun lokacin da aka rasa magani a asibiti kamar wannan lokacin ba, domin matar shugaban ƙasa ce ta tabbatar mana da haka. Asibitin da ke cikin gidan gwamnatin tarayya ta je sirinjin allura aka rasa panadol na maganin ciwo. A cikin wannan bayanin da wannan malamin ya yi akwai inda ya magana subsidy a baya cewa an ƙara kuɗin mai kuma ana tatsar subsidy, waɗansu mutane na hawa kai su zauna. 2.7 trillion wai a haka kuma subsidy ne, wai kuɗin raran mai, kuma an zo an ƙara kuɗin man, talaka ya ƙara shiga cikin kunci, rayuwa ta kuntata. A haka a tara biliyoyi kuma wani ya je ya hau kansu ya kwanta. Wa iyazu billahi. To yanzu nawa ake biyan subsidy
nawa ne aka ƙara kuɗin mai? Sannan waɗannan tambayoyin biyu, menene amfanin ƙarin kuɗin mai ga 'yan Najeriya? Sannan kuma wancan subsidin da ike magana na yanzu ya ninka na baya, duk da sun fito sun ce mana ma sun cire subsidin, amma kuma ya fi tsada a yanzu, kuma ba ma ganin amfanin mu talakawa 'yan Najeriya. Wannan bawan Allah a matsayin shi na mai ilimi, mai karatu, akwai inda na ji yana zabga tsinuwa. Idan waɗannan maganganun da muke faɗan gaskiya akan mimbari na addinin Allah shine ta da hankali, to wanda ma yace a zauna lafiyan Allah ya tsine masa albarka. An faɗa in dai a faɗi gaskiyar ne shine Allah ya tsine masa albarka. In ka ga dama ka mai da mu cikin iyayenmu, in ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Magana da bakin ba za mu faɗa ba? Jama'a mu ba bayi bane fa, mun fayi karatun addini, mun fayi karatun zamani a matsayin mu na albajirai. Mun san yancin mu, mun san yancin addinin mu. Akan mumbari yana kalma wacce wannan kalman ba zai taba yiwa a matsayin mutum mai wa'azi ya ambace ta ba, tsinuwa akan mumbari. Ba dan komai ba, saboda ya ce sun zo ne su faɗi gaskiya, idan dai akan a hana su faɗan gaskiya ne sai ya yi tsinuwa. Kuma ya ce ba za su fasa faɗar gaskiya ba. Shin don Allah yanzu yana iya faɗa irin waccan maganar domin yanzu yana cikin gwamnati? To bari masa tuni a nan gurin. Allah maɗaukakin sarki da ita shi aiken annabi Musa zuwa ga Fir'auna, sai da ma ya gaya masa cewa ya gaya masa magana mai taushi. Kaga wannan Allah ne ya faɗa, in ko za ka yi wa'azi dole ka kwaikwayi wancan. Sannan abu na biyu, a wannan gabar Allah ya ce fazakir inna ma anta muzakkir lasta alaihim bi musaidir. Sannan a wani guri Allah ya ce fazakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Kaga kenan da yayi amfani da cewa faɗar kawai tashi ce, da zagi ba zai zo ba. Ai maganganunsa na baya ne sai suka saba da ayyukan da ike yanzu. Ya ce bai so, bayi, baya goyon baya. Yanzu kuma an zo an tsindima shi ciki, ya kuma karɓa ya ci ya yi dumumi. Ya zama yana ɗaya daga cikin irin waɗancan mutanen da ike gudun shiga cikinsu, wanda har suka barranta kansu da ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Kome ya gyara, ya ce fa bai tare da su ne, ba kuma ya buƙatar shiga, kuma bai ma ba da shawarar a shiga ba. Ko baka bai ji magana bane? Kasa ɗina na gaba zan dirfafu waɗanda kuma su madafin iko ne a hannunsu, su ma mu gane ko sun yi tikka da warware abin da suka faɗa shin suna aikatawa yanzu.